in wannan da sanyin tsiya take kai ai ba ga halin ido nake ba kan in wannan a ce akwai wata fara mai jabtakken sanyi ko shinkafa da nama ba kai ai sai ya tuna min wani ina taron da shugabannin kasa suka taru wanda dai aka ci kan nan wani taro da shugabannin kasa suka zo na Mali izo na Burkina Faso izo na Chad izo na ina ne kasa nan dai aka taru ka san anan ne da na ebi shinkafa wanda bature ke cewa sabi for yourself ko sabi yourself ko sabi for yourself za ka yanka abinci da kanka a tire ka koma gefe sai ka kai ta kai bawan Allah kai dai ka bari a wannan taro muka ci nama muka shafci nama malam ka za wannan lokaci na zo na ebi abinci na ce to dole in tattauna da yan jaridan gurin nan aka ce kira min dan jarida aka ce ai shugaban yan jarida wajen gaba ɗaya kurma ne dan jaridar kurma to kuma ai abu ne na Allah Allah da iko yake zo na ce masa to kai a bani shi ina magana mutumin nan na gaya maka aka ce ai yanzu in ya dauke ka haka yake zama shine mai magana da makaddashin shugaban kasa ne mai magana da yawun shugaban kasa in ya dau labari tas sai je samu shugaban kasa ringa masa haka kuma ake ganewa ake fahimta ake fuskanta abin da yake cewa ake kai gidan rediyo to wallahi a wannan lokaci anan ne naga abin al'ajabi a ce kurma shine shugaban yan jaridun kasa abin ya ban mamaki a nan lokaci kai gaskiya ne kwanaki za a siyo mana wani rago za mu yanka da sallah ban gane rago wai rago wanda ake ci za a yi layya nan dandanan sai aka kawo mai wata dissa to ban san dissa ya akai sai a yana ta fada cikin dissan nan ba ragon ya ci da hadda a yanas ashana ta fada cikin dusar da ya ci ashana ya ci iyayen wata atiyawa da ya wuta ta fito ful nan aka kira yan kwana mota biyar amma suka kasa kai wutan nan ai ba mamaki da ikon Allah kaga baya ganewa ai ba to ina higa dusa ba to yin gaskiya ne to ni ban ga laifin ku ba wannan abu ni akwai wanda ma jaki yana magana to ai kuma wannan ai abu ne mai sauki ban Allah ina transformer ta nan wajen makabarta ka san ciyawa ta fito a ciki ciyawa ta yi lublub gaskiya kawai wani jaki na zo zan wuce kawai sai na ganshi a ciki yana cin abinci yana cin ciyawan nan to jakin nan canjin yanayin ciyawa ya ji canjin me ya ji ka san dai a saba da irin ta kan hanya duk zaka je ta da ya ji ta wannan duk babu irin wannan ta bambanta jaki yana cikin cin ciyawa yana dan kada kai yana dan kada jela kawai yana juye jelarsa baya kawai ta higa cikin transformer cikin fuse cikin quarter out tana higa sai wuta ta hadu kawai sai na jaki na ce wayo Allah bayana wuta ta jahi yace wayo bayansa yace wayo bayansa ai ya ka abin yake in wahala ta yi wahala sai a kira Allah sai ka ga to kuma saboda abin da ya faru ai ka san an yi bikin abokina dan lami tsabar cajin kai da ya shiga na bikinsa kansa ya dau caji wannan ba waya ce ba lokacin waya ta ba caji ina zuwa kusa da shi da ne haka na kara ta jikin kirjinsa ina haka sai ga waya ta cika full kai wannan abin da kake faɗa ni da kai fa waya babu layi muka kira mutane aka daga nawa akai muka kira yan Afghanistan ne ko yan ina ne dar uba ba layi yan caji aka muka ringa kiransu sai kai minti 25 ba kati ba layi a ciki ba kati ai shi dama in duniya ta zo ƙarshe sai ka ga ayoyin ubangiji suna ta sauka abin da yake faɗa so nawa muna kiran waya ba layi kai ka sani na san da